أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa sharuɗan shari'ar musulunci muna farin cikin shaida muku cewa yau litinin 29 ga watan sha'aban 1442 bayan hijirar shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daidai da 12 ga watan afrilu shekara ta 2021, mun kawo ƙarshen watan sha'aban 1442 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallama. Mun samu labaru da tabbacin ganin sabon watan ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci a cikin ƙasar nan, wanda suka tantance kamin su aiko muna muka tabbatar. Bisa ga haka, gobe talata 13 ga watan afrilu shekara ta 2021 ta zama 1 ga watan ramadan shekara ta 1442 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu jama'ar musulmi da mu tashi da azumi gobe idan Allah ya kai rayukanmu. Muna son mai amfani da wannan dama mai kira da jama'ar musulmi